kai boko ba lokacin da bai oda to me haka yake nufi kenan wai ba a shiga sai da wallahi ba a shiga sai da yau da na take izini ka sani kaga da muka tsaya din nan wallahi sai mu kama hanya kai tabbas sai kawa na san ka riga ka sani an dinga min na yanka na dace an yanka ka riga ka san hari a'a na san sai ka ya san ina yi karkan ga mu ko ka hada da kuma ka kwata aboki na karkan ga wallahi sai da ka riga ka san ka riga ka san a cikin garin nan a san ni ha karkan ga ba ya san ina yi ka dan ya jira ka ni zan iya ba hada gindin amma hada a gindin a bayan kuma an jira ka fito ba amma nan dan yi nesa da kai a to ni dai zan shiga kowace koma mai ne zan aboki na ina kira ma ba wai me ya faru ne wallahi sai birji ne suka mutu a cikin ɗakin da dama sai da inda ma karkare ka tashi ka kama hanya kai ka shiga kai ka danyo mana me yasa ka biyo da mu ta wurin wallahi sai birji ne a wuce wallahi kai ka danyo wallahi sai birji ne suka mutu a cikin ni na ga wannan ni na ga